Shin wane ne wanda ya kalli fim mai suna Ahalin Bala'i tare da fim mai suna Rabash Baji, wanda zan iya bayyana cewa na faɗa labarin fim ɗin na gidan masarauta ne, sannan kuma labari ne wanda ya kasance na cin amana, sannan labari ne na wasu irin jarumai wanda a da suna comedy wasu suna fasawa, wasu ko dai labarin ba irin su manyan jarumai a masana'antar ba, kun gane irin jarumai ne wanda wani lokacin comedy suke yi, wani lokacin suna fitowa a fisa-fisai basa-basai. Akwai ɗan Amitabh Bachchan ma a cikin shi, Akshay Bachchan, akwai wannan guy wanda ya fito a fim ɗin KGF a matsayin boss, sunan shi ya ɗan kwanta min, shi ma ya fito a matsayin boss, ya fito a wannan fim ɗin amma a matsayin boss ya fito duk da haka. Sannan akwai wani guy wanda ya fito a fim ɗin Villain, shi ma ya fito a matsayin boss wanda yake kashe 'yan mata, shi kuma ya zo matsayin jarumi ne. Labarin fim ɗin daman tun a bidiyo na baya na faɗa, na ce labarin fim ɗin labarin gidan masarauta ne. Duk da gaskiya ba kowa yake son labarin gidan masarauta ba, kuma labarin gidan masarauta gaskiya ba kowanne ne yake tsaruwa yanda yake buƙata ba. Wannan ma dai haka ne, shi ma dai labarin zan iya bayyana cewa ba wai kyau yayi can sosai ba, amma ga dukkanin mai buƙata zai iya neman shi. Sai fim ɗin Ahalin Bala'i. Labarin Ahalin Bala'i labari ne wanda ake koyar da cewa mata ya kamata ace su koyi ƙarfi, zaman da za su iya kare kansu ba lallai sai an kare su ba. Wato wannan ya koya 'yarsa ne taekwondo bisa ta kare kanta bisa cin zalinta da ake tun tana 'yar ƙaramar yarinya, amma daga ƙarshe ta koma take cin zali. Akwai wani scene wanda ya burge ni a fim ɗin, tana zaune cikin mota sai ta kira wani guy take gaya mai cewa akwai wani ɗan uwanta wanda yake so ya ƙwace mata fili, yayi kidnapping da wata 'yar uwarta, ya ce ta kai mai takardun na asali sannan kuma ta shirya bakinta kuma ya kashe waccan. Ba ta san ta ba, ba ta taɓa ganin ta ba, sannan ba a nemi taimakon ta ba, amma haka ta sa hannu da ƙafa ta bi wannan tsohuwa a baya ba ta sani ba. Sai ta je wannan waje sun karɓi takardun ta bi su ta musu dukan tsiya, sannan ta ba su wani mai kauri. Wato wannan scene ɗin shi ma gaskiya scene ɗin labarin Ahalin Bala'i ya matuƙar burge ni, sannan kuma ya burge ni gaskiya sosai. Akwai sinadarai masu kyau a cikin fim ɗin. Dukkanin mai buƙatar dai koyon magana domin ku amince kallon fim ɗin Rabash Baji da kuma Ahalin Bala'i.